أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولك والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق ولا لي كقدره وجدال الحسيب. Yawa kamar kullum ma yau dai mun ƙara dawa muna muku godiya sosai kamar yadda masoya yan uwa ahlillahi suke ta bibiyan mu kamar dangance da kan sababbin waƙoƙi in an saki to yau fa Allah ya kawo mu lokaci an sake su amma guda uku. Yawwa guda uku ne aka saki, inda kamar yadda muke gaya an saki masoya za su samu labari, to lalle wasu sun riga sun yi magana an sa su a tsari an tura musu, to akwai wasu suna nan kuma wanda labarin sai a gaba za su ji, don haka muna godiya sosai. Ita ce ta farko, sabuwa ce ita ma sosai. Ya gausu ya mataimaki ya yi ya safai harkoki, ya ba filin dukan jiki mace bambace jirgogi, an tirari na biki kun ji mai faɗi har aiki, ta ke zo matattalin zamani mai tamkoki. Ya gausu ya madaukaki ya mamallakin duk mulki, ranar su can tana ki da jikin kamar iskoki. Ya gausu ya mataimaki ya yi ya safai dokoki, ya baya masarfaki ya yi ya safai harkoki. Farhamu ya mukaddari kai da ke dukkan lamurori, ya yi ya sabi ga yanci kafin da a gane maka ma shehu sirrin akabar. Wannan ita ce sirrin akabar kenan ba. Shehu ya mai akuwa da ɗari daga kowa inda bakin wakuwa. Shehu sirrin akabar. Satu ba ta rabuwa ku fahimta a kowa kullu sawa. Shehu sirrin akabar. Ba ta gulbi hawa lokacin rikicewa kai da kai ne habawa. Duk hijabi daga kau'in da son bayi kuwa maka kara da washe wuci ne ma'awa duk makanin da ka hau. Da nafsu budan buda abin nufi dole a sada idan farkon gada. Shehu na fardan farda Muhammadu wal Mamuda da dozuwa kaiwa da. Kariya ta sarki ta in ka so shi ka bar danda. Kahiran ka wabdan wabda sharif luhun sarkin fada da mai rikon ko sanda. Kariya su komai kai abin nufi kai ne babu wani duniya. To Kariya su komai kai abin nufi kai ne babu wani duniya. Kariya sarrafin shira. kamar yadda muka gaya, to Allah ya kawo mu lokaci kuma an saki. Sakin kuma da aka yi ba wai irin saki ba ne hakan nan, wasu za ka ji sun ce tun yaushe aka yi maganar za a saki, to ba a saki ba sai yanzu aka saki. To lallai fa muna sanar da masoya kafatan cewa yanzu an saki, aski ya zo gaban goshi, an idar an kammala an yi komai. To amma za su yi tambaya ta yaya za a yi mu samu. To samun fa abu ne mai sauƙi kamar yadda aka saba a kullum ana aje lamba ko kuma ana hakayen lamba. In ka bibiye mu a shafinmu na YouTube channel ɗinmu za ka ga lamba a ƙasan bidiyo. Bayan haka kuma za ka ga
group join wanda za ka bi. Group ne na WhatsApp, in kana so sai ka shiga cikin group ɗin domin samun dukkan wasu tsare-tsare in an yi. Sannan kuma abu na gaba shine masoya, ai ta muna afuwa, abubuwan ne da yawa, tsare-tsaren ne ga su nan barkatai bila adadin, amma muna fata Allah ya mana dan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daman ba mu da wani abu da za mu faɗa wa masoya 'yan uwa. Kullum kiranmu da masoya shine kawai soyayya fillahi ilallahi, ba don wani abu ba, ba don komai ba, sai dan Allah kuma saboda Allah. Duk abin da za ka yi kai dan Allah, kar ka yi don wani. Duk abin da za ka yi kai dan zatin Allah, kar ka yi don wani. Ko a yabe ka ko a zage ka, in ka tashi kai abu dan Allah, sai Allah ya maka yadda kake so. Don haka muna godiya ga dukkan masoya masu aiko mana da saƙon gaishe-gaishe. Masoya 'yan uwa muna jin daɗi sosai. Haka Allah ya mana yadda muke so, mu jahi annabi sallallahu alaihi wasallam, mu jahi Shehu Tijjani, mu jahi Shehu Ibrahim. Kuma masu bibiyan mu na wannan shafi namu na YouTube channel ɗin mu na ɗan Anty, duk wanda ya ji wani abu da bai masa ba to yakan iya turo mana saƙo ta email ɗinmu shehuinyas@gmail.com, ko kuma ya samu wata lamba da aka ajiye a ciki ya turo da tambayarsa, lalle za an samu ita. In kuma wani ƙarin bayani ne yake da shi zai iya ƙara mu domin mu ma mu fahimta, saboda shi ɗan adam ajizi ne. Bahaushe ke cewa wai tara ne bai cika goma ba, wannan batu haka yake. Amma shugaba sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya cika cip kawai. Sannan muna kuma kira ga duk wanda bai mana subscribing ba, domin aje ai subscribing domin samun dukkan abubuwan da za mu ɗaura akan kari. Yanzu kamar akwai muna da ajandodi yanzu nan gaba za a ringa ɗaura karatu duk sati, to shi ma in ba wai mutum ya yi subscribing ba, muna ganin irin ci gaban da muke samu, wasu abubuwan ba za su yi ba. To komai yana da buƙatar a ringa samun ci gaba a kansa. In dai lalle ana samun ci gaba, to lalle za a ringa ganin sababbin abubuwa da karace-karace da sauran abubuwa da majalisai da hakan nan. To amma in ba a samu ba, an yi subscribing din ba, to lallai a yi, saboda shi ne babban abin da za a gane cewa lallai akwai masoya abin. Sannan da comment da sharing 'yan uwa, wanda bai samu ba shi ma sai a tura masa. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Salatan tafakkula na bi halgida da kabila na bi lada wata ja'ala amama da na bi halgida. Mijai silina maulana Muhammadu alaihi salatu wassalam. Haka katarki wa mqidalil asim.